Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ci gaba da karatunmu na littafi mai suna Al-Fadlul Kabir fi salati wassalami ala al-Bashir an-Nadhir sallallahu alaihi wa sallam. Wato na babban malami Abu Abdurrahman Sa'id bin Ali bin Wahb al-Qahtani ubangiji ta'ala ya mishi rahama. Mawallafin littafin Hisnul Muslim. Wannan littafi ya kunshi wato ainihin bayani akan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati. Mun zaɓe shi saboda mu ƙara zaburar da kanmu wajen yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati haƙƙinsa ne a kanmu. Muna yi masa salati, an gane? Sannan cin gajiya ne da samun lada, da samun ɗaukaka, da samun kankarar zunubi, da yaye damuwa idan muna yawaita yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Shi yasa muka zaɓi wannan littafi domin mu san yanda ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati da kuma guraren da za a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Dukka za mu ji bayanai akan haka. Zama da suka gabata mun yi karanta muqaddima, sannan mun karanta dalilai da suke umarni da aiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati ko, sannan mun karanta falala ko hadisai da suke bayani akan falalar yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Dukkan hadisan suna yawo ne akan cewa duk wanda ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati dai Allah zai masa goma ko ya daga darajarsa goma, sannan ya daga darajarsa goma, sannan ya kankare masa zunubansa goma. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda za su fi samun ceton sa ranar alƙiyama ko su ne wanda suke yawaita masa salati, kamar da a daidai guda mun ji wani hadisi mai ban mamaki da Ibn Taymiyyah ya girmama shi cewar yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati na sa ranar alƙiyama kana kan salati kana zamewa, amma salatin ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya cece ka, kuma mun yi imani mun gaskata, saboda ayyuka ranar alƙiyama Allah zai juyar da su koma a'yan, abubuwa da za a gansu a fili, kamar suratul Baqara da Ali Imran. Annabi ya ce za su zo kamar mai girgije, su zo su ɗauki wanda yake karanta su, ya riko da su kai shi ina, su kai shi aljanna. Sannan malamai har suna cewa ranar alƙiyama ayyukan nan naka za a suranta maka su ne, sai a auna su a kilo a matsayin mai sura da za a ga na ganin su, an gane? Wannan kenan. Sai yau za mu tashi a gaɓar da malam yake cewa al-mabhasu salis mawadi'u wa mawatinu wa ahwal wa awqati salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Wato mawadi' da mawatin, waɗannan duk kusan ma'ana ne guda ɗaya, gurabe da gurare, an gane, da mahallai da ahwal da yanayi, wa awqat da lokuta da ake yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Kenan waɗanne gurare ne, waɗanne lokuta ne, waɗanne yanayi ne ake so mutum ya yawaita yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Malam yake cewa as-salatu was-salamu ala nabi sallallahu alaihi wasallam dallat an-nusus ala annaha tuqalu fi awqat. Wato yi wa annabi salati da sallama ko nassoshi sun tabbatar cewa ana yin su ne a cikin wasu lokuta, wa mawadi' da gurare, wa mawatin da mahallai, wa ahwal da yanayi muayyana ayyanannu, kama dallatin nusus ala annaha yusalla wa yusallam ala nabi sallallahu mutlaqan fi ayi waqt. Kamar da dalilai da nassoshi sun zo kuma suke tabbatarwa ana mishi salati da sallama amma kowane lokaci, biduni tahdid, ba tare da iyakancewa ba. Wa min hadhihi al-umur ma ya'ti, daga cikin waɗannan lamura akwai abin da suke tafe. Kenan wannan gabar da malai ya shimfiɗa tana tabbatarwa cewa dalilai dai sun zo sun nuna wasu lokutan da ake so a yi wannan sallallahu salati, kamar yanda da duk mutum rayuwarsa zai ɗauke ta kuma da lokutan sai annabi sallallahu salati bai yi laifi ba, an gane kuwa? Kenan abu ne da yake akwai muqayyad akwai mutlaq, akwai ƙayyadaddun guraren da ake so ka yi, sannan in ka yi su mutlaq ma a sake ma baka yi laifi ba. Mala ya kawo hadisai ko kuma yace al-awwal as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi tashahhud al-akhir. Na farko shine yi wa annabi sallallahu alaihi salati a tahiyar ƙarshe. Tahiyar ƙarshe zama na biyu kenan. Idan a sallar asuba ne kuma zama na farko, tunda shine na ƙarshe go. Ana so mutum ya annabi sallallahu alaihi salati bayan ka karanta tahiyya. Tahiyatu lillahi wa salawatu wa tayyibat, assalamu alayka ko assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ka gama to sai ka yi annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sannan ka gama masa salati sai ka nemi tsari daga abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari da su. Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr, a'udhu bika min adhabi jahannam, wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, wa a'udhu bika min fitnatil masiihid dajjal, wa a'udhu bika min al-maghrami wal ma'tham. Yawa annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari da al-maghram, bashi, wal ma'tham da abin da zai kai shi da sabo. Har Aisha radiyallahu anha ko wani cikin sahabbai tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa me yasa kake Aisha ta tambaye shi me yasa duk sallah sai ka ce Allah tsare ka da bashi,
annabi ya ce shi bashi yana sa mutum ya yi ƙarya kuma ya alƙawari ya saba. Yau in ka ci bashi yayi yawa in za ka ce wallahi salarin ka wata 3 baya shigowa kuma yana nan yana shiga. Yau ka yi ƙarya in kai alƙawari ko za ka saba. To sai dai malam hadisan da ya kawo a wannan babu wannan gabar sai nake ga duka hadisai ne da suke magana akan siffofi na sigogin yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai a ƙarshen kuma ya kawo hadisan da suke tabbatarwa za a yi su ne a zaman tahiyya. Dan haka kenan abin da nake so mu fahimta cewa wannan gabar da malam ya kawo mana waɗannan hadisan musamman na farkon gaban nan to sun ƙunshi ana yin salatin a bayan tahiyya amma kuma sun ƙunshi sigogi daban-daban na yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati. An gane? Kenan tsuntsu wato biyu da dutse ɗaya. Shi yasa da ya tashi kawo sigogi na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salatin bai maimaita waɗannan da zamu ji su ba sai ya zaɓi wasu guda 4 kawai ya kawo su. Malam yake cewa lafzun akhar lil Bukhari an Ka'b ibn Ujra radiyallahu anhu qila ya Rasulullah amma salam alayka faqad arafna. Wato ya zo a Bukhari kenan lafazin shi daga Ka'b dan Ujra cewar an ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam amma salam alayka faqad arafna. Sahabbai ne suka ce amma yanda zamu yi maka sallama mun sani fa kaifa salatu alayka salati fa yaya yake kenan muna faɗa salatin nan ka koyi na Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ya fi ma sauki ba wanda zai zo daga Morocco ko Senegal kowa ya baka wani salati ka koyi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbai ya fi ma sauki ko ba haka bane yawa qala annabi yace qulu ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kun ji wannan siga ce da ya kamata mutum ya haddace ta. An gane kuwa? Yau ka haddace kada ya zamo kana ta rudu an ce kai Annabi salati an rasa wace iriyar siga kai. Yau ya zamo ka samu siga guda ɗaya mai. Kun ji wannan lafazi ne na Imam Bukhari. Yau ka samu siga ɗaya ko biyu ko uku. Sigan ma ta faɗe saboda kana caccanja shi ne za ka haddace. In kullum iri ɗaya kake to shi ka haddace. Amma yau kai wannan gobe kai wannan kuma ya zama kana da dalili daga yanda ka samo shi. Wannan lafazin Bukhari wa lafzun akhar lil Bukhari aidan a wani lafazi na Imam Bukhari din an Abdurrahman bin Abi Layla qala laqiyani Ka'b ibn Ujra daga wato ainihin Abdurrahman dan Abi Layla qala yake cewa laqiyani Ka'b ibn Ujra Ka'b dan Ujra ya same ni radiyallahu anhu ala kara mishi yadda fa qala sai yace ala uhdi laka hadiyya bazan baka kyauta ba kyauta me zaka zaci mu yanzu wani yace da baka kyauta mu kenan ubadul mal kenan ko bauta kuɗi muke kenan fa inna nabiy sallallahu alaihi wasallam kharaja alaina sai yace wata ran annabi ya fito gare mu fa kulna sai muka ce ya rasulullah qad alimna kayfa nusallimu alayka suka ce ya ma'aikin Allah mun san ya zamu na maka sallama fa kaifa nusalli alayka amma da Allah ya ce sallu alaihi ya zamu yi maka salati fa qala fa qulu annabi yace ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid wannan bai da bambanci da wancan lafazi kenan ko yawwa kenan kun ga wannan shi ma ga yanda lafazin sa yake sai dai kawai lafazin yanda hadisin ya gangaro ne ya bambanta ko wa lafzu Muslim an Abi Layla qala laqiyani Ka'b ibn Ujra a lafazi na Imam Muslim dai hadisin dai na Abu Layla din ibn Abu Layla din yake cewa Ka'b dan Ujra ya haɗu da ni fa qala sai yace ala uhdi laka hadiyya na baka kyauta kharaja alaina rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa qulna yace annabi ya fito mana sai muka ce qad arafna kaifa nusallimu alayka mun san ya zamu na maka sallama fa kaifa nusalli alayka amma ya zamu na maka salati qala annabi yace qulu ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid kun ji ya bambanta da waɗancan ko yau ya bambanta to shi ma wannan lafazi ne na Imam Muslim sai mutum ya kiyaye shi Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid sannan a ƙasa mala yake cewa wannan hadisi yana sahih Muslim kitabu salah babu as-salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da at-tashahhud kunji
Imam Muslim ya kawo wannan hadisin a kitabu sala a sahihin shi babu as-salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da tashahhud, babun da ya magana akan yi wa annabi salati bayan tahiyya. Kun ji dalilin da yasa ya kawo hadisan, an gane kuwa. Wani abi Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu qala, daga Abu Mas'ud al-Ansari Allah ya kara mishi da ke cewa atana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu fi majlis Sa'ad ibn Ubadah. Annabi ya zo mana, mun kasance muna zaune a wato majalisin Sa'ad dan Ubadah, faqala lahu Bashir ibn Sa'ad. Bashir dan Sa'ad sai ya ce da shi, amarana Allah ta'ala an nusalli alayka ya Rasulullah. Yace ya ma'aikin Allah, Allah ya umarce mu da mu maka salati, fa kaifa nusalli alayka, ya za mu maka? Qala, yake cewa Abu Mas'ud kenan, fa sakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya shiru hatta tamannaina annahu lam yas'alhu. Yace sai da muka yi burin ina ma bai tambaye shi ba. Summa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce qulu, abinda za ku ce, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kun ji bambancin shi da wancan ko? Fil alamin din nan haka ne. Sannan kuma wa barik ala Muhammadin ba Allahumma barik ala Muhammadin ba. Wancan Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim, shi kuma wannan wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wassalamu kama alimtu. Yace sallama kuma kamar yadda kuka sani. Mu ƙara hadisi. Wa lafzul Bukhari, lafazin Bukhari an Abi Humayd as-Sa'idi radiyallahu anhu annahum qalu ya Rasulullah kaifa nusalli alayka. Wato akwai lafazin Bukhari daga Abu Humayd as-Sa'idi, sahabbai sun ce ya ma'aikin Allah, ya zami maka salati. Qala, annabi ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To kun ji wani lafazi. Yau kenan wannan ya bambanta da sauran waɗancan lafuza din. Mu tsaya anan ko? Yawwa, sai mu kokarin haddace su. Wannan littafin kar ya fita face kana kiyaye wannan abubuwan gaba. Yawwa, lafuza na salatu annabi sallallahu alaihi wasallam ka iya wasu, guraren da ake annabi sallallahu alaihi wasallam salati ka haddace su, sharhin ma salatu annabi sallallahu alaihi wasallam zamu zo mu ji shi ma ka sanya ma'anonin sa suke. Ubangiji ta'ala ya fahimtar da mu addinin shi, saka waɗannan malamai da alkhairi, ya ji kansu da rahama. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha mai suna Addini Center Azare domin samun wannan shiri da zarar an gaba.